Sarauniya TV, tashar al'umma. Ra'ayi baccin zanawa tun da ke zuciya ta nuna kula da ke ko ban gazawa yin biya ta yar amana auren kina dauniya ba za na yarda a fasa ba abin da zai tara hanya ina gani ban kauda ba kyakkyawa ta komai na miki ba zan miki gori ba autar mata idan da ke kai ba za ya kulle ba. Sarauniya TV, tashar al'umma.